Gurmi gidana ne, ni ɗan gata ne, kuma birnin gayu ne. Gurmi gidana ne. In zan yi alfahari zan yi da garina ne, ko gurin alfarma in zan yi magarina ne, ko me zan yi na gairi gurin ku daidai ne. Ni ya zama tawalle na yarje a kira ni da yaron, haka Allah sarki so ya ganni a jinsin jama'a. Kun aikata gairi wannan muna daidai ne, mai aikin banza ku sani wannan shi baya garin. Masu son manzo na wannan su ne ake kira yan. Na gode ma Allah aitin da shi ya yi ni na zo dan. Babana Malam Haruna shi ma yana cikin yan. Waje ya wuya ai dole ne na yau alfahar yan kungurmi. Kwai gayo kungurmi. Akwai matasa kungurmi. Mu ne yan kungurmi gidana ne, lallai na gane ni dan gata ne, dan ina da masoya kungurmi. Gurmi gidana ne, ni ɗan gata ne, kuma birnin gayu ne. Gurmi gidana ne. Yeah, wannan gayin ai suna da gata, ba sai na ce ba suna da mata, su ne masu babbar masarauta. Ko ina na ga sun daga tuta, haba jama'a kuma dai ku fahimta. Gaisoci ne yake bayani, sai ku bude kunnen ku ji ne. Isma Tawalle ya ke cire ni, shine yasa 'yan kurmi suka sani. Gurmi gidana ne, ni ɗan gata ne, kuma birnin gayu ne. Gurmi gidana ne. Na gode ma Allah sarki na, yayi ni sabitu suna na matawallan tarzul babana. Waka ta zan masana'a na, wasu ma na so su ga bayana. Allah shine gata na kuma shi ke share